wallahi tako kai kai hakuri wallahi tako kai kai hakuri da Allah kai tabo talaka badda ne mari kai sai ka ce an aiko ka kai ya kai badda ya tako bai girba menene tako bai girba ya tako bai girba ka tabe ka dare ko tako bai girba me yayi tarbiya daga tarme da dakate lafiya ba da ki ba